ولهيبتي ولحي الحومي ولنامي والنهر ذلك أمثال الهاتف النيام والله عنده في المآب السلام الله العظيم. وتبين أن نبي داود جاءك بدر an yi yakin Badar da mutum 300 daga cikin sahabbai da 13 a watar waya, wato kahurai ko suna da mutum ya kai 1000, kuma Annabi ya ci nasara a kansu. Alhali ma lokacin da za a yi yakin takobi kadai guda 8 ne, doki kuma 6 ne, duk ma mafi yawan mutanen yan kasa ne. Amma duk da haka sai Annabi ya samu nasara. Da ya zo daga yakin sai ya ce wa mutanen Madina Yahudawa, suka ce kuma ku musulunta, suka ce kar ya rude ka dan kai yaki da ƴan Makka mutanen ƙauye wanda basu san ba fulan. Suka ce mu in yaki ya gama mu da kai ba nasara ba za ka samu kamar yadda ka samu a kansu. To shine Allah ya ce musu qad kana lakum ayatun fi fi'atayni liltaqata. Allah ya ce ai ku Yahudawa akwai ku dalili ga jama'a biyu da suka hadu. Yace jama'atun tuqatulu fi sabilillah. Allah ya ce jama'ar guda yaki ne suke dan Allah, sune Annabi da sahabbai, wa hum salasa miya wa salasa ashara rajulan, sune mutum 13, sune 313, minhum fursani, yace cikin su ma doki biyu ne, wa sita adru'in da sirkin 6, wa samaniyatu suyufin da takobi 8, wa akasaruhum rijala, din ma mafi yawa ƴan kaho ne. Yace wa ukura, waccan jama'ar kuwa ta ƙarshe kafiratun, kafira ce, yarawnahum, suna ganin mu'minai mislaihim sullum kasu biyu, ra'ayal aini ga idan mai kallo. Alhali ko mu'mine mala'iku ke tare da su ba kadan bane. Wallahu yuyudu bi nasarihi, Allah na karhawa da taimakon shi manya sha wanda ya so shirye. Ina fi zalika cikin wannan, Allah yace la ibra akwai izna li ulil absar ga ma'abuta basira. Allah yace zuyina lin nasi, an kawata wa mutane hubbu shahawati, san sha'awa shine abin da rai take so, tana kira abin da Allah ya halitta. Iblis kuma ya kawata minan nasa'i daga san mata, wal banina da san iya maza, wal qana'ir da san dukiya, al muqantara mai yawa, min azhabi daga zinare, wal fira da azruha, wal kayl al musawwama da dawaki kyawawa, wal an'am da dabobin yanka shanu da tumaki da awaki. Allah yace wal hars da kayan noma. Allah yace zalika duk wannan da aka ga muku mata'ul hayatid dunya, abu ne na rayuwar duniya, yatamatta'u bihi, aji da'i da shi fiha a ciki, sun mai yafana ya kare ko kuma ka mutu ka bar shi. Wallahu inda husnul ma'ab, Allah na gare shi kyakkyawar makoma ita ce aljanna. Fayan bagi al'itina a biha duna gairi haya, kamata a kula da aljanna ba wani abu. Sadaqallahu alazim. Yace an kawata wa mutane ina zuwa. Yace an sabkota ne dan a nuna duniya ba komai bace. Yace mu'minai su guji duniya, to ka rage. Yazo cikin hadisi. Yace bayan duniya rudi ne, cikin ta kuma izina. Wani malami yace yace ita ce duniya tana hadi bakin ta cike, hizarun hizarun, yace ku kiyayen, tace ku kiyayen daga kamuna da kashewa ta. Yace tace mulmushi na kale rude ku, tace fada ta dariya ake, inna aikata ku kuka za a yi. Duniya ba tace ina ba ku dariya in nayi magana, amma in nayi aiki kwai kuka. Me kace? An yi ruwaya kowa sai ya yi, kowa sai mutum da ya shirya kare min wa'in kawai. Me kace? Yawa yace wani daga cikin sarakunan kahurai mai tsaurin kai mai kashe mutane a lokacin Annabi Dauda. Na'am, akaza qatilan, ya kama wani mayaki. Fasuli ba fawqal jabali isha'an, aka tube mishi riguna a bisa dutse da isha. Waraja anna, na'am, fasuli ba, na'am, fasuli ba fawqal jabali isha'an, waraja an-nasu ila manazilihim, mutane suka komo gidajen su. Wabaqiya ala mana, wabaqiya hadha ala al-khashabati wahdahu, aka bar wannan mutumin basa icce shi kadai. Watadarra'a ila alihatihi, ya kankantar da kai gurin gumaka yana roƙo su hudda shi. Falam yugunu anhu shay'a, yo gumakan ba su yi ba anwanin komi. Thumma raja'a ila Allah, sai ya ce to Allah kai ne aka ce sarki na gaskiya. Wa
faƙala an tallahu na haƙo. Ya ce Allah kai ne Allah haƙo na gaskiya. A taitu ilaika li tuhisani bi rahmatika. Ya ce na zo gare ka don ka cecen da jin ƙanka. Ƙala Allahu ta'ala ya Jibrilu. Allah maɗaukaci ya ce kai Jibrilu. Inna haza abada alihatahu tsawilan. Wannan ya bauta wa gumaka zamani mai tsawo. Bai yi anwani ba. Ya ce ya hurgita gare ni ya roƙan. Ya ce na amsa mishi. Ya ce sabka ƙas. Ya ce sabke shi daga bisa wannan iccen daga bisa dutse a lahiya. Jibril ya yi haka. Lokacin da suka waye gari sai suka ganshi a ƙasa iya sallah. Na'am fa akhbaru Dawuda bi zalika. Suka bai Annabi Dawuda labari da haka. Fada Allah fihi mustakshifan sirruhu. Sai ya roki Allah ya gaya mishi dalili. Fa auha Allahu ilayhi ya Dawud. Allah ya gaya wa ya aikowa Annabi Dawuda wahayi. Inni arhamu man amana bi wa da'ani. Yace ni ne mafi jin kan wanda ya bada gaskiya ya roƙan. Fa in lam afal fa ayyu farqin bayni wa bayna alihati. Yace in ya roƙan ban karba ba menene rabo tsakanin Allah da gunki. Gumki ma an roƙe ya kyale ni ma an roƙen na kyale kaka an zama daya kenan to ka gani ya kare ya alhamdulillah ake cewa kai muke koyi an amso ga Abubakar an amso ga ma'aike mai tsiran Allah da aminci annabi ya ce alaikum bi la ilaha illallah yace ku rike la ilaha illallah da astaghfirullah ku yawaita da wannan ala iblis alaihi la'na liblis allah ilance shi sai yace ala ahlakatun nas bizunub wal ma'asi yace na halaka mutane da zunubai da sabo wa ahlakuni bila ilaha illa allah iblis yace su ko sun halaka ne da la ilaha illa allah wa astaghfirullah falamma ra'aytu zalika ahlakatuhum bil hawa eh lokacin da na gani sun yi wannan ni ko sai na halaka su inji iblis da san zuciya hum yahsibuna annahum muhtadun suna tammata shirye suke suna aikata wani abu mai kyau annabi sallallahu alaihi wasallam an amso ga annabi mai tsiran Allah da aminci annahu qala annabi ya ce qala iblis ya rabbi wa iblis ya ce ubangiji na da girma na la azala abwi bani adam ma damat azwa arwahum fi ajsadihim iblis ya ce ban gushe ba ina halaka yan adam mutakal akwai rai a jikin su qala Allahu ta'ala Allah sai ya ce da girma na da jalalata ya kai abin la'anta ya ce ba zan gushe ba ina musu gafara mutuƙar sun nemi gafara an amso ga Ɗa'u ɗan Khalid shi ya ce ya ce labari ya cin mini lokacin da wata aya ta sauko haɗal Allah wa za a gafarta zunubi sai Allah mutane ba su nana cewa ga abin da suka aikata na zunubi sun san zunubi ne iblis sai kururuwa Allah ya la'ancas da rindinarsa har sai da ya zuba ƙasa a kan shi ya yi kira da halaka sai da rindinarsa ta zo masa daga kowane dawa da kogi suka ce kai shugaban mu me ya same ka ya ce wata aya ce na ji Allah ya sauko ban mai gafarta zunubi la ya gafiru ba ya ce za a gafarta wa kowane ɗaya in ya tuba in Allah ya sauko daga cikin bani adam suka ce wata aya ce sai ya ba su labari ya ce suka ce buɗa mushi tuman ƙohohin san zuciya kuma su tuba su neman gafara suna tabbahal a bisa daidai suke sai ya ce wannan ya yi an gane iblis ya sauko mai gafirin zunubi illallah ya yi kuka mutanen shi suka taru ya ce shi ai kuma duk sun lalata masa aiki tunda Allah gafara yake yi sai mutanen shi suka ce ai akwai wata hanya rindina shi suka ce ka sawa mutane san zuciya su riƙa yin abu bisa san rai ba bisa gaskiya ba in sun yi shi kuma sun san ba gaskiya ba ne su ɗauka gaskiya kaga ba sa tuba ba daga nan sai ka halaka su kaga yanzu mai yin abu na kuskure sai ya ɗauka daidai ne kuma an ka faɗi masa ku yi faɗa to kaga wannan ba zai tuba ba to kaga wannan shi iblis anan yayi sa'a
duk lokacin da aka zo aka aikata aiki na kuskure kuma aka ce daidai ne kaga ba a tuba ba to daga nan ibada da yake yin nasara me kace ga hatuwa annabi mai tsiran Allah da aminci ya ce Allah bai halicci wata halitta ba wanda ya tsana kamar duniya tun Allah ya halicci duniya bai kalle ta ba an kun nemi wani abu na duniya kuka ga yayi wuya an kun nemi wani abu na lahira kuka ga yayi sauki ku sani Allah san ka yake eh ka nemi kuɗi baka samu ba ka nemi aiki ba a baka ba an kasa ka an kore ka daga gidan haya amma an yi sallar asuba da kai to ka tabbata Allah san ka yake wanda ya waye gari bai san komai sai duniya sai kuɗi kawai bai tana kowa daga alhaji wani sai manya masu kuɗi bai tana Allah ko uwaye ko wani zumunci wa wajen Allah ba kowa bane Allah zai hada zuciyar shi da dabi'a hudu yace mai son duniya zan hada shi da bakin ciki wanda bai yankewa hal abada yace kuma zan gama shi da aiki wanda ba shi iyaka hal abada yace zan gama shi da talauci wanda bai samun wadata bayan shi hal abada yace na hudu zan bashi guri da ba zai kai mutuka shi ba hal abada nan sammaki yace wanda duniya ta kwankwada mishi zakin ta dan karkata shiga santa Allah zai dan dana mishi dacin lahira dan ya nisa ci lahira bi kula ta ba waruya anna ababakar siddiq radiyallahu anhu yace an yi ruwaya ga ababakar Allah ya yarda da shi ya kashe dinare 40 alfan dubu 40 sadaka wanda ya gani sai shi sai Allah kuma ya huddo dubu 40 ya bada sadaka ido yana gani dan in kiyama ta tashi su shaida sai da kudin gidan shi suka kare kwana uku bai huto ba daga gida ba kayan da zai sa dan bai samu barigar da za a rufe jikin shi bai zo ba gurin annabi sai annabi ya zo gidan iyalin shi ya nemi abin da za a aikawa abubakar a gidan annabi ba a samu ba abin da ya karu sama da abin da za a ci sai annabi ya zo gidan ɗiyar shi Fatima matar sayyidina Ali ya ce sai ya yi bakin ciki ga abin da ya samu abubakar ya ce ba mu da wani abin da za mu bai abubakar a gidan nan haka nan ita ma Fatima ta yi bakin ciki ba su komi annabi ya huto daga gidan na Fatima ɗiyar shi iya bakin ciki ita ma ta zamna tana bakin ciki ba ta samu ba abin da za ta bai annabi a bai abubakar ɗin lokacin da annabi ya wa Fatima arme da Ali aka kirawo abubakar da Umar da Usman da Usama to Allah ya yarda da su dan su dauki kayan gidan kaita gidanta kayan da za a kaita gidanta kuna ji ko aka kirawo abubakar da Umar da Usama su za su kai kayan amarya suka dauki dutsen niƙa da wata waraje mamma da matashin kai yace cikin ta ganyen icci da hutula wadda aka yi ta da man ɗiyan icci da gulguleti da bukuru abubakar ya hoshe da kuka yace ya kai manzon Allah
yanzu wannan ne kayan ɗakin diyarta ka fasu ma annabi mai tsira da amincin Allah sai yace ya Abubakar haza kasirul liman kana fi dunya yace Abubakar ai wannan yawa gare shi a zaman duniya farajat Fatima ta arusan Fatima ta huto gidanta amarya alai hasim latal min sufi yace da rigarta ta gashi yace an mata dimki da allura guri 12 ita take nika shay'ir da hannunta tana tilawa tana fassara qur'ani a zuciya tana motsi a zuci tana rimtsawa da idanuwa tana kuka da ido yace matan zamanin mu kuwa gangal biki suke kadawa da hannu wata kitabu bil lisani suna rada da harshe wata hubbu dunya bil nam bil qalbi a zuciyarsu kuma soyayyar kayan duniya wata gamsu bil aini kuma suna yi da mutane da kyallin ido kaka za su yi su shiga aljanna annabi salati 11 kursi uku ƴan mata masu neman arme da zawaru da samari masu neman aiki Allah ya bamu masu neman jari Allah ya basu Allah ya shirye su da mu ya bamu ikon cika addini abinda muka sani Allah bamu iko mu yi aiki abinda mu sani ba Allah ya sanar da mu ayi ayatul kursi guda suna bar la addu'a Allah ka taimaka musu uku ga uwayen mu da malaman mu Allah musu gafara ita tambaya iya da hukami tsanani in yana azumi tana bashi wahala kamar ya mutu kan rana ta fada wai yace me ya kamata abinda ya kamata sai ya ci abinci kuma ya ci yas in ya ga zai halaka in ya ci in rana ta fada kuma ya bada mudannabi guda da dan wani abu ko dala 20 ya hada ya bada sadaka kowane azumi da aka kai haka zai rika yi hal abada hal ya warke in ya warke kuma sai ya rika azumi in bai warke kuma bai ta yin haka hal ya mutu to ayi ayatul kursi Allah ya daidaita mu bisa sunna ta annabi bismillah ga mahaifa Allah ya musu gafara sai ga wani marasa lafiya iya baral addu'a Allah bashi lahiyar jiki da lahiyar ciki baki daya kursi ga diyan mu Allah ya shirye mana su Allah ya hore musu alqur'ani da ilimi Allah ya basu sana'a mai kyau ya daidaita su bisa sana'a ta kasuwanci mai albarka Allah ya sa su cikin malamai malaman addini Allah ya daukaka sunna Allah ya raya musulmi Allah ya hada kan musulmi Allah ya kashe wutar fitina Allah ya daukaka sunna sama da bid'a Allah ya bai masu gaskiya rinjaye a bisu ayatul kursi ana baral addu'a taha bismillahirrahmanirrahim a kare dai alhamdulillah dai Allah ba mu lahiya da imani Allah ya raba mu da talauci dai Allah ba mu abin da zamu biya bashi da zamu yi awo kursi guda ga wani malami zai yi bulaguro Allah ya kiyaye shi da duke shi Allah ya kawo shi lahiya ayatul kursi wannan zamanin namu da bai rayuwa ba ta yiwa sai da kudi Allah ka raba mu da talauci ko ciwo ko dariyar makiya Allah ka arzuta mu kuma ka kara mana imani Allah ka sa imanin mu ya hidu kiyar mu yawa Allah ka sa kuma dukiyar mu ta hiyinwar mu yawa Allah ka sa kuma tsoron Allah mu shi kuma ya hiyinwar Allah ka wadata mu Allah kalka bar mu da miƙa hannu gurin wani dan neman abin da zamu ci wanda ya miƙo hannu gare mu ko Allah ka ba mu abin da zamu bashi السلام انت من على سيدنا محمد الذي تنهل به الوقت وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرقائب وحسن الخواتم ويستسقى الكمان بوجهه الكريم وعلى اله واصحابه في كل لمحه ونفس بعدد كل معلوم لك رب العالمين الفاتحه السلام عليكم يلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله يتي قل يا محمد لقومك منزان الله غياوا متاننكا أنبئكم أنباكو لاباري بكير من ذلكم دا أبن ديه أبن دا أكا أنبتان كاين دونيا الله يتي أبن ديه دونيا للذين تاكو غوان دا سكر جس وران الله إن ربهم قرن الله الله يتي جنات أرجنة تا
tajari tana gudana min tati har kalkashin ta ala anharu qoramai kalidin da suna ababan kaddarawa da wama fiha cikin aljanna wa azwajun da mate ku muahara barkakakku wanda ba su jinin haila warduwanun da yarda min Allah daga Allah wallahu basirun Allah masani bil ibada da bayi fai jazi kullan zai sa kautawa kowa minhum daga cikin su bi amlihi da aikin shi allazina yaquluna rabbana innana amanna wa qadallana dhunubana wa qina adhaban nar safarina wa sadiqina wa qanitina wal munfiqina wal mutaghirina bidhihir Allah yace allazina yaquluna mu'minai sune suke cewa cikin addu'a suna cewa rabbana ubangijin mu innana mu amanna mun ba da gaskiya da kai dai ne manzanka kai ka aiko shi suna cewa fa gafir lana gafarta mana zanubana zanuban mu waqina azaban nari ka kiyashe mu azabar wuta Allah yace asabirina mu'minan kware masu hakuri bisa da'a su bar saban Allah wasadiqina masu gaskiyar imani walqanitina masu biyayya wal munfiqina masu ba da sadaka wal mustaghfirina masu neman gafara bil asahar da asuba Allah yace shahidallahu Allah ya shaida ya bayyana wa halitta da dalili da aya annahu al'amrun da sha'anin la ilaha ba wani Allah abun wa bauta illa huwa sai shi wal mala'ikatu mala'iku sun shaida Allah ɗaya ne bil ikrari da tabbatawa a bakin su da zuci Allah yace wa ulul ilmi da masu sani na annabawa da mu'minai sun tabbata Allah ɗaya ne da itiqadi da lafazi Allah ta qa'iman Allah matabbaci ne da adbil qisdi da adlati la ilaha ba wani Allah illa huwa sai shi al aziz ma abucin boye al hakim hukumci inna dina inda Allahi l-Islam wa mabtala wa allazina audu l-kitab illa min ba'di ma jahum l-ilm qadiyan ba'dahum wa man yakfur bi ayatin lahi fa inna Allah tariyu l-hisab Allah yace inna dina l-maradiyye addini abin yarda inda Allahi gurin Allah al-Islam shine musulunci wanda aka aiko manzanni da shi tauhidi tun daga annabi Adam har zuwa yau Allah yace wa maka tarafa allazina utul kitab wanda aka ba su littafin at-taura da injila yahudu da nasaru Allah yace ba su saba ba illa mi ba'da ma ja'ahumul ilmu sai bayan sanin tauhidi yazo bagayan dan hasada daga kahurai bainahum tsakankanin su wa man yakfur bi ayati llahi wanda ya kahurta da dalilan kudurar Allah fa inna llaha sari'ul hisabi Allah mai gaggawa sakaya ne me kace da ga mu dare ko kai maka Allah ya shaida ba wani Allah sai shi yace dalilin sabkatta yace malamai bi daga cikin malaman sham sun zo gurin manzon Allah a Madina suka ce masa yas'aluka an shay'in akhara akhbartana bihi amanna bika wa saddaqnaka suka ce zamu tambaye ka wani abu na daban in ka ba mu labari da shi mun ba da gaskiya da kai yace isa ala ku tambaya sai suka ce masa akhbarna an azama shahadatu fil qur'ani gaya mana mafi girman shaida qur'ani sai ta sabka sai ayat ta sabka shahidallahu annahu la ilaha illa hu sai suka ba da gaskiya da annabi dan kasancewa ta mafi girma dalilin sabkatta yace gefan ɗakin Allah gunki 300 ne a lokacin da shahidallahu ta sabko duka gumakan suka fadi ya zo cikin faralatta yace rattashin kiyama za a zo da wanda ya harda ce wannan ayal Allah ya ce masa wanda ya harda ce wannan ayal iya da alkawali a guri na bawa na ne a bashi alkawalin shi yace ku shigar da bawa na aljanna za a shigar da shi aljanna ba tare da an mishi wata azaba ba kan ya shiga yana daga faralatta yace tana yanke jijiye shirka daga zuciya tana maganin wasiwasi saboda haka masanan Allah suka zabe ta a cikin cika sallah suna karanta ta karshen kowace sallah ne kace وقل للذين أوتوا الكتاب والأمين أسلمتم
له فقد اهتدى وان تولوا فانما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. Allah ya ce fa in hajuka in har sun maka husuma su ka horayya manzon Allah cikin al'amarin addini fa kulce musu aslamtu wajhiya lillah ni na mika huskata ga Allah Allah ɗaya ne wa man taba'ani wanda ya bi ni ma ya yarda Allah ɗaya ne. Allah ya ce qul lil ladzina utul kitaba annabi ga yawa yahudu da nasaru wal ummiina da jahilan larabawa wanda ba su yi imani da alqur'ani ba a aslamtum kun mika wuya kun yarda Allah ɗaya ne. Allah ya ce fa inna salamu an sun mi kauya sun yarda Allah ɗaya ne fa kadai ta dau haqiqa sun shiryu. Allah ya ce wa anta wallahu an ku sun juya ba su yarda ba fa inna ma alaykal balagu abinda ke kanka isar da aike kuma ka hodi wallahu basirun bil ibada Allah mai ganin bayi ne fa yajazihim za su kauta musu bi amalihim da ayyukan su. Inna allazina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna nabiyyina bi ghayri haqq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti min an-nas Allah ya ce innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi lalle wanda suke kafurci da ayoyin Allah wa yaqtuluna nabiyina suna kashe annabawa bi gairi haqqin ba tare da gaskiya ba. Allah ya ce wa yaqtuluna ladhina yamuruna bil qisdi suna kashewa masu horo da adalci minan nasi daga cikin mutane masu wannan aiki sune yahudawa. An yi ruwaya annahum qatalu 43 nabiyan ɗaya rana suka kashe annaba 43 fanahahum 170 min ibadihim mutum 170 daga masu ibada malamai suka hana faqataluhum min yawmihim su mara nan aka kashe su. Allah ya ce masu wannan fa bashirhum annaba ka sanar da su bi azabin alim da azaba ma'abuciyar radadi. Allah ya ce ulaika masu wannan sufa allazina habida ta amaluhum sune wanda aikin su ya bace abinda suka aikata na alheri kamar sadaka ko suminci. Allah ya ce babu lada fi dunya wal akhirah a duniya da lahira fala itida da bil hili adami shartiha yace ba za a kilga da aikin su ba tunda sun zub da sharadi sun mulakanta annabawan Allah wa ma lahum min nasirin basu da mataimaka wanda zasu hana musu azaba. Allah ya ce alam tara ay kaidi bi illal ladzina utu nasiban ga wanda aka ba su rabo min alkitabi daga at-taura sune yahudu yad'una yad'una ana kiran su ila kitabillahi zuwa alqur'ani na Allah liyahkuma bainahum dan a musu hukuncin sun mai tawallaw fariqun minhum sai wata jama'a daga cikin su juyo wa hum mu'ridun suna mubjirta an kabulu hukumi bas yarda da maganar alqur'ani. Zalika bi annahum qalu lam kama samna illa ayyama ma'duda wa qallaran rijlin mimma qalu. Allah yace zalika tawalli wannan juya ta yahudawa wal itraru da bujira bi annahum dan su qalu sun hada suka ce lanta masanan naru wuta ba za ta shafa mu ba illa ayyaman ma'duda sai wasu kwanuka yan kadan kaman kwana 40 daidai da yadda uwayensu suka bautawa maraki. Allah ya ce wa garrahum ya ruɗe su fi dinihim cikin addinin su ma kanu ya fitarun abinda suka yanke na ƙarya min ƙauli mu zalika daga wannan magana. Allah ya ce fa kaifa haluhum kaka halin yahudawa idza jama'anahum an mun tara su li yawmin gaunin tashin alkiyama la raiba fi shi wanda babu shakka. Allah ya ce wa wufiyat an cika wa kullu nafsin kowace rai daga malaman yahudu da nasaru da wannan su ma kasabat abinda suka aikata na alheri ko sharri wahum su mutane la yuzlamuna ba a zalunta su da rage lada ko karale. Me kace an yi ruwaya yan ranar alkiyama ta kasance yan aljanna suka zauna a aljanna yan wuta suka zauna a wuta. Ya ce sai ga wata murya mai duhun rai mai bakin ciki ana kira daga can cikin wuta suna cewa ya hannanu ya mannanu ya zal jalali wal ikram. Allah madaukake sai ya ce kai jibrilu akhrij hadha al-abd wannan bawan huddoshi na'am allazi fi an-nar wanda yake cikin wuta yace fa yukhrijuhu aswada za a huddoshi bi kikkirin
ya ce kamar ɗan tsakon tantabara sabuwar aihuwa ban gashi. Ya ce gashin shi ya watse, naman shi ya zube, jikin shi ya narke. A yi kira Jibrilu. Ya ce Allah, ya ce Jibrilu, karka tsaida ni gaban Allah in ji tsoro. Za a zo da shi gurin Allah har da haka ɗin ba. Sai Allah ya ce masa, bawa na. Ya ce ka tuna laihi kaza da kaza a lokaci kaza da kai. Ya ce ƙwarai ku Allah, ina tuna da shi. Sai Allah ya ce, ya ce to kuma da shi wuta. Sai ya zamanta in an koma da shi yana waiwaye. Allah ya ce ku maido min shi, na ga waiwayawa yake. Sai a maido shi. Sai Allah ya ce bawa na, me yasa nake ga kana waiwaye? Kai ku Allah ya san abin da yasa. Sai ya ce Allah, ya ce na yi laihi amma ban yanke ƙaunar jin ƙanka ba. Ya ce ka min hisabi, ban yanke ƙauna ba daga wajenka. Ya ce an shigar da shi wuta amma bai yanke ƙauna ba daga jin ƙan Allah. Ya ce ka sa an hudo shi daga ita zuwa gare ka. Ya ce ban yanke ƙauna ba wajen Allah. Ya ce sai aka maida shi gare ta. Ya ce duk da haka ban yanke ba kamar kamun jin kai. Sai Allah mai albarka da ɗaukaka ya ce, da girma na da jalala ta, ya ce da ɗaukaka ta cikin maɗaukakar matsayina, ina gurin inda yadda bawa na ya zata da ni. Ya ce za in haƙiƙantar da ƙaunarsa. Ya ce ku tafi da bawa na aljanna. Yadda ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce, ya ce masu la ilaha illallah ba su da kewa gurin mutuwa, a kabarin su babu kewa, a gurin tashin su babu kewa. Ya ce ka ce gani da masu kalmar la ilaha illallah suna kankaɓe ƙasa daga kawunansu, suna cewa yi lokacin yabo ya tabbata ga Allah da ya tafi zama da wahala. Allah ya ce ƙul lillahumma, ce musu ya Allah, malikal mulki, mamallakin mulki, tutul mulki man tasha, kai ke ba da mulki ga wanda ka so daga halitta. Watanzu'ul mulka, ka tuɓe sarauta ne man tasha'u daga wanda ta so ka so. Wata izu man ta sha, ka girmama wanda ka so bi ita ili ka ba shi sarauta. Wata zillu man ta sha, ka ƙarƙasta wanda ka so bi nazar ili anhu da amsha sarauta biya duka da kaliyar alheri da shari duka naka ne. Ina ka ala kodin shirin in kudu. Ara alƙawarin talauci yake muku, yana ba ku tsoro, yana cewa in ka bada sun duke ta ƙare ai sa watsi. Allah ya ce wa yamurukum bil fahsha, yana sawa ku yi rowa, wa man uzzakati, yana cewa ku hana zakka, wallahu ya'idukum maghfiratan, Allah kuna muku alƙawarin gafara minhu daga shi wa farala da arziki mayewa bayan wanda ka bada Allah mai dama yake. Wallahu wasi'un, Allah mai lokacin farala, alimin masani, bil munfiki da mai badawa. ومن يؤت الحكمه فقد اوتي خيرا كثيرا وما يذكر الا اولو الالباب. Allah ya ce yutul hikima, Allah ke ba da ilimi mai anwani, almuwaddi ilal amali, mai sa mutum ya yi aiki man ya sha'u ga wanda yake so. Wa man yutul hikima,
wanda aka bashi ilimi mai amfani faqad utiya khairan kasiran a hakika an bashi alheri mai yawa li masirihi ila sa'adatil abadiyya dan makomashi zuwa arziki na har abada wa ma yadhakkaru ba kowa ke galgaduwa ba illa ulul albab sai masu hankali wa ma amrata minna babatin minna darin fa inna allah ya'lamu wa ma lidhalimina min khiyar Allah yace wa ma anfaqatum abinda kuka bada min nafaqatin daga sadaka addaitum min zakatin aw sadaqatin abinda kuka yi na zakata farilla ko sadaka tadawi aw an kula ko Allah yace aw nazartum min nazarin ko abinda kuka cika na addawal fa inna Allah ya'lamu Allah yace din na sani wa ma lizalimin babu ga kahurai masu hana zakamin ansarin daga mataimaka in tubu salamati fal imahi وأمره أسود والقراء أغفر لكم ولقدرنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير الله يتي انت بدو صدقاتي ان كن يصدقا ما أنغني أهيلي الله يتي فنئي مهي ما دالا إتما إناسو الله يتي انت كفوها ان كم كم أوي صدقا تاكو وتوتو حرف قراء كم بيوا تلكاوا Allah ya ce fa huwa khairul lakum wannan ma alheri ne gare ku wayu kafir ankum Allah zai kankare muku min sai ya ati kuma daga zanuffan ku wallahi bima ta'maluna Allah ga abinda kuke aikata khabirun masani ne me kace yazo Allah ya aiko wasu mala'iku biyu ɗayan su yana kira Allah ka baiwa mai badawa maiwa in ya bada mai damas ɗayan ku yana kira Allah halaka dukiyar mai hanawa marowaci ya zo cikin hadisi halal yace dan adam yana da tukkuwa wanda shedan ke kamawa shi ma mala'ika iya da tukkuwa akan mutum wanda mala'ika zai kama amma tukkuwar da iblis yake kamawa akan mutum yace in ya za ta koke komawa da karyatawa da gaskiya amma tukkuwar da mala'ika yake kamu ita ce take komowa da gaskiya da gaskata gaskiya wanda ya samu gaskata gaskiya an haɗi ya ce na yarda ya sani Allah ne ya bashi mala'ika ya kama tukkoshi ya ɗaga shi ya ce alhamdulillah wanda ya zo haka nan an haɗi ya ce kai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim iblis ya kama tukkoshi sai ya karanta الشيطاني يا إدوكم الفقر ويامركم بالفحشاء والله يدوكم مغفرة منه وفضلا ترمز يهود حديث ميكاتي على ما جل انا ابي هريرة ياتي عام سوغ ابي هريرة الله يرددش ياتي من آتاه الله مالا واند الله يباشي دوكيا ولم يود زكاته بيباد بزكا اذا كان يوم القيامة ان قيامة تاكسنشي yace za a maida mishi dukiya takardu na wuta yace a kona su a cikin wutar jahannama a kona shi da ita da wannan dukiyoyin goshin sa da hakarkarin shi da bayan shi da in wannan ta yi sanyi a ce ku maida mishi ita wuta a cikin wunin da ya zamanto gwargwadon wunin shekara 1000 ne kamar yadda Allah yake cewa wa inna yawman yace wuni ɗaya inda rabika gurin ubangiji in kiyama ta tashi kamar shekara 1000 ne daga abin da kuke kilgawa sai Allah ya yi hukunci tsakanin bayi sai Allah ya nuna wa mutum hanya ko ya tafi aljanna ko ya tafi wuta والعياذ بالله ليس عليك هديهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون a lokacin da manzon Allah yake so a taimakawa kahure da sadaka dan su musulunta Allah yace laysa alayka hudahum ba kai zaka shiryar da su ba walakin Allah ya diman ya sha Allah ke shiryar da wanda yake so shirye wa ma tunfiqu min khairin abinda kuka bada na dukiyar ku sadaka fali anfusikum la dattaku ce Allah yace wa ma tunfiquna abinda kuke badawa illam tuga a wajhillahi dan neman lada ne wajen Allah ba komai ba kuke so
wama tunfiqu min khairin abinda kuka bada na dukiya yau fa ilaikum za a cika muku ladal wa antum la tuzlamun Allah yace ku musulmi ba za a rage muku komai ba تاربهم بثيمهم لا يسألون الناس إلى وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم الله يأتي للفقراء ناقتلك وللذين أهسروا في سبيل الله wanda aka hana su saboda taida addinin Allah basu je yaki ba sun zamna saboda basu da ƙarihin zuwa ko basu da lahiya ko basu da dukiya wanda za su ci su tahi Allah yace la yastadiuna rarban basa iya bulaguro fil ardi cikin ƙasa dan kasuwanci da neman abinci ko kuma sun tsaya sai dai yaki ya hasibuhum aljahilu wanda bai san su ba tamata yake a gani ya a masu wadata ne min ta'afufu dan kamewa basu cewa kowa ina sadaka yace ta'arifuhum bisimihum kana sanin su da alama min tawari'i kankan taskai cike da kowa wa asrar juhudi ga alama ta wahala amma basu rena ba mutane Allah yace la yasaluna nasa shay'an basu tambaye da mutane komi fayalhafuna ilhafan balantana salalace lalacewa yace la su'ala lahum asalan basu roko ma baki daya fa ya kawo minhu liyahab balantana sanana cewa huwa tsaine tsanantawa cikin roko Allah yace wa matun fiqo min khairin abinda kuke bada na dukiya sadaka fa inna Allah bihi alim Allah ya sani da shi fa mujazun alaihi sakauta muku yake sai kace an amso ga annabi mai tsira da amincin Allah ya ce ranar alkiyama ta kasance wani abu yake hutawa daga cikin wuta ana ce masa huraishu shi ko kuna mata ayyas yace tsawon shi kamar sama da ƙasa yace fadin shi ko daga muhudar rana zuwa muhada fayuqalu jibril alayhi salam ila aina tazhabu ya huraishu fa yaqulu kenan yo yo imana lokacin nan jibril sai ya ce mishi huraishu kai ko ina zaka fa yaqulu ila al-arasati yace zan je hulin tashin kiyama yace wa kake nema yace mutum biyar ka daya zan tsunto al-awwalu na farko tariku salati mai barin sallah ta wuce wa sani na biyu mani'un zakati mai hana zakka wa salisu na uku hatirul walidai mai saba wa uwayen shi in sun hadi yakiya wa rabi'u na hudu sharibul kamri mai shan giya wa al-khamisu na biyar al-mutakallimu fil masjidi mai zance a masallaci yace su zan tsince in koma yadda wannan ai har ya kare mutana kamar yadda Allah madaukake yace wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah Allah yace masallaci nashi ne kal ku yi zancen kowa tare da Allah a ciki wa an abi darda'i an amso ga abi darda'i radiyallahu ta'ala Allah ya yarda da shi annahu qala yace la an adafa min fawqi qasarin yace in hado daga saman soro fa an kafiru an kare ahabu ilayya min majalisati gani ya wadatas alladhina yanfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wa la khawfun alayhim wa la hum yahzanun sau hasa zama da su sai ka zo ka karanta ka shigo yo me kace Allah yace allazina yafiquna amwalahum wanda suke bada dukiyarsu bil-layli wan-nahari dare da rana sirran wa alaniyatan boye da bayane Allah yace falahum ajruhum inda rabbihim suna da lada gurin Allah wala khawfun alaihim babu tsoro gare su wala hum yahzanuna babu suna bakin ciki allazina yaquluna riba la yaqumun illa kama yaqumu alladhi yataqaddu ilayna min al-ammas zalika annahum qalu innama al-bay'u mithlu riba وَأَهَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا فَمَنْ جَاءَهُ مُرْضَةً مِنْ رَبِّهِ فَانْتَهِي فَلَهُ مَا سَلَفَ وَأَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ وَمَنْ عَادَ فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ yana ce allazina yakuluna riba wanda suke cin riba a cikin kasuwa ko mu'amala ta sana'a ko awo ko kiwo Allah yace la yaqumuna bisu tashi in kiyama ta tashi illa kama yaqumul ladhi yatakabbada hu shaytanu sai kamar tashin wanda iblis ke shafa ya kada shi irin naborin jakki min al-masi daga tabuwa ta hauka
Allah yace zalika wannan abin da yake samun masu cin riba cikin kasuwanci bi annahum dansu qalu sun ce innamal bai'u muslul riba ciniki kamar riba ne cikin halacci wai sun ce ai kasuwa ce a kasuwa akwai halal da haram kalka halaka kanka wa ahallallahu al-bai'a Allah ya halitta ciniki a saya a saida wa haramar riba ya haramta ƙarya cikin farashi dan a samu kuɗi Allah ya ce fa man ja'a mau'iza wanda galgadi yazo mishi aka ce ƙarin farashi dan ƙarya ka ci riba haram ne yaji daga Allah fanta haya hanu ya bar ƙarawa yace fa lahu ma salafa na gare shi abin da ya samu ya wuce wa amruhu Allah ilallah al'amrin shi kuma da gurin Allah ko ya mishi azaba ko ya bar shi wa man ada wanda ya koma yana cin riba dan ya tara kuɗi Allah ya ce fa ulaika waɗannan ashabun nar sune ƴan wuta hum su fiha cikin wutar din kaludun madawama ne me kace ka sani yace ita riba haram ce yace da littafin qur'ani da cikin hadisi da haduwar malamai ba wanda ya rangwamta wanda yace riba halacce ya zama kafuri yace yazo daga cikin zargin mai cin riba cikin kasuwa daga hadisai wanda ba za ka iya kilgawa ba yana daga cikin su akilur riba Allah ya la'anci mai cin riba ya la'anci mai wakilcinta ya la'anci mai rubutunta ya la'anci mai shaidarta dukkan su cikin la'anta daidai suke yana daga ciki annabi daren isra'i ya ga wani mutum yana kurmuwa a korakum a koramar jini yana cin dutsuna yace jibril wannan ko wane ne yace wannan misalin masu cin riba ne cikin kasuwanci wanda shaydan ke daimauta su wannan alamar da za a gane su ce yin kiyama ta tashi يما قلنا ربا ورب الفلقات والله لا يهب كل كفير نسيم Allah ya ce mahaqullahu riba Allah na goge albarka a dukiyar da aka sa cikin riba a cikin tawribis sadaqat ya sa albarka a dukiyar da ake bada sadaka wallahu la yuhibbu kulla kafarin Allah bai ji kan dukkan wani mai yawan kahurci da halitta riba a simin mai tsaurin kai bi akalhi da cinta yuaqibu huku ba yake mishi innal ladina amanu wa amilus salihati wa aqamu salata wa atu zakata lahum ajruhum min rabbihim Allah yace innal ladhina amanu lalle wanda sun ba da gaskiya wa amilus salihati sun aikata ayyuka managarta wa aqamus salata sun tsaye da sallah wa atu zakata sun ba da zakka Allah yace lahum ajruhum inda rabbihim suna da lada a gurin ubangijin su wala khaufun alaihim babu tsoro gare su wala hum yahzanun babu suna bakin ciki ya ayyuhal ladhina amanu taqullahu wa zaruma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin Allah yace ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha ya ku wanda kuka bada gaskiya ku ji tsoran Allah wa zaru ku bar ma baqiya abin da ya saura min ar-riba daga dukiya tarba in kuntum mu'minin in ku zaman to masu gaskiya cikin imani fa inna min sha'anil mu'min yana daga cikin al'amarin mu'min ya imtasala amrullah kwatamta horan Allah nazalat lamma talaba ba'dus sahaba wannan aya ta sabka lokacin da wasu sahabbai suka nema ba'da nahai bayan hani bi riban darba kana lahu qubaila da ta zamanto gabanin wannan Allah ya ce fa illam tafa'alu an ba kun aikata abinda aka hore ku ba kuka bar cin riba fazanu yace ku yi sani bi harbi minallah da yaki daga Allah wa rasulihi da manzon Allah Allah ya ce in tubtum an kun tuba falakum ru'usu amwalikum Allah ya ce sai ku rike uwar kudin ku la tazlimuna kal ku yi zalimci wala tuzlimuna ba za a zalimce ku ba wayan kana zuwadin fa la ya'tuna la karka kara kowa Allah ya ce wa in kana zu mai suratun wa in kana zu usra in mutun ana bin shi bashi iya da talauci fa naziratu a saurara mishi ila mai sura hal ya samu sauki ya biya ba tsare shi ba ake a ce sai ya bada kuma bashi Allah ya ce wa in tasadda wa anta saddaqu Allah ya ce ku yi sadaka kuma bar mishi baki daya yace khairul lakum shi ya alheri da ku ce sai an ba ku in kuntum ta'lamuna in kun zaman to kuna sanin alheri fa fa ku yi haka Allah yace wattaqu yawman kuji tsoran wuni na tashin kiyama turja'una fihi ila Allah a cikin wunin ake maida ku gurin Allah
ثم توفى كل نفس اتكا وكو وتري ما كسبت ابن ده تا ايكتا نا الهيري كو شري وهم سوتا لكاي الله يتي لا ظلمون با ظالمت سد رغي لا دا كو قارلي يا ايها الذين امنوا اذا تداينتم بدين الى اجل مسمى فكتبوا وليكتب بينكم قاتل بلاد الله يتي يا ايها الذين امنوا يا كو وند كوكا با دا غسكيا اذا تداينتم ان كون يي مؤامل لا بدين دا باشي كما سلمي كو كما قرالا Allah yace ila ajalin musamman ya zuwa lokaci da za a ambata a sani Allah yace fakatubuhu kurbuta bashin wal yakatub bainakum ya rubuta tsakaninku katibun marbuti bil adali da adalci cikin haƙi a cikin rubutun wala yazid fil mal kale ya ƙara cikin dukiya wal ajal ko lokacin biya wala yankusu kale rage wala Allah yace wala ya bakatibu mai rubutu kal ya kiya in an ce zo ka rubuta mana zamu dau bashi an ya katuba ya ki rubutu Allah yace kal kai Allah an kula ina zuwa kama allamahu Allahu yadda Allah ya sanar da kai faralar rubutu fala ya bakar bi hakal kai rowa rubuta musu fal ya katubi ya rubutu kuma daidai wali min lillahi alayhi alayhi la ku yana cewa wali min lillahi alayhi la haqu wanda ake bi bashi ya bada shifta iya hadi na dauka bashi a hannun wane kudi kaza lokacin biya kaza ni ne wane shaida wane da wane yace wala taqillaha rabbuhu yaji tsoran Allah gurin hadi shi ma kale rage wala ya bakar minhu shay a kale rage komi daga kudin mutane shi ko mai rubutu kale kara haka ne Allah yace fa in kana allazi alaihi alhaqu safihan in wanda ake bi bashi ya zaman towawa ne an gane aure ifan ko mai ramni ne daga baikon shifta lisa garin dan yarinta auki barin ko tsuha ko kuma ya zaman to bebe aula yastadiyo an yi milla huwa ko ya zaman to bai iya bada shifta shi da kanshi li kharsin dan bebanci auja halin bil lugga ko ko ya zaman to bi san ba harshen da kuke magana au na hau zalika ko makamakancin wannan fal yamulul waliyuhu yace malamincin mai daukar bashi ya bada shifta shi ma bil adali yayi adalci Allah yace wasu tashuhidu ku sa shaidu shahidai ni mutum biyu min rijalikum daga mazanku an gane ko Allah yace fa illam yakuna rajulaini in ba a samu maza biyu wanda za su bada shaida gurin daukar bashi Allah yace farajulun a samu namiji guda ma wamra atani a hada da mace biyu miman tararauna daga wanda kuka yarda mina shuhada'i daga masu shaida Allah yace yan tarila ihdahuma dan su mata an daya ta bace saboda ramnin hankalin su fatu zakira ihdahumar ukura daya sai ta tunawa daya Allah yace wala ya bu shuhada'u masu shaida kar ku kiyaye zama da in an ce ku zo ayi kira a rubuta bashi Allah yace wala ta sa'amu kar ku kosa an takatubuhu ku kirbuta bashi sagira karami ne Allah yace ku rubuta shi au kabira ko baba ila ajali zuwa lokacin biya Allah yace zalikum wannan rubuta bashi da wanda ya dauka da lokacin biya da shaidu Allah yace a kasadu inda lashihi adalci gurin Allah wa aqawmul shahada kuma shine mafi tabbatar da shaida wa adana Allah tartabu kuma shi kusakar ku yi shakka a biyan ko lokacin biyan ko alƙadarin kuɗin illa an takuna tijaratun hariratun Allah yace sai in kasuwa ce zai kakka gani ga kai ban in saida da mareci in baka kuɗin Allah yace tudiruna hada kuke kewayawa bainahum tsakaninku wannan falaysa alaikum jinahun bakku da laihi Allah takatubuha idan baku rubuta ba Allah yace wa ashhidu ku sa shaidu idza tabaya'tum in kun yi ciniki wala irar katibun Allah yace mai shaida mai rubutu kale ya cuta wala shahid mai shaida shi ma kale ya cuta Allah ya ce fa innahu rasulun biqam wa taqullahu ya'allimukum Allah wallahu bikulli shay'in alim Allah ya ce wa in tafa'alu in kun aikata abinda aka ce kalku yin shine bashi bar rubutu bar shaida an gane ko yace in kun yi haka fa innahu fasuqun bikum daukar bashi babu rubutu fasikanci ne ko kai rishin da'a ne yace wa taqullaha ku ji tsoran Allah ku yi aiki da horan shi wayu alimukumullah Allah yana sanar ku da abin da yake yafi inganci wallahi bi kulli shay'in Allah ga komai alimu masani ne wayam kuntum ala khabarin wa lam tajidu katiban fariyan maqula fa in amila barukum ma lam faliwatin alaykum min amanatu wa lakin la rabbam wala taqadu shadam wa man yaqdu ma bainahu asimun qalum wal
ce wa in kuntum ala safarin an kuna bisa bulaguro wata dayantum kuka dau bashi wa lam tajidu katiban baku samu marubuci ba kuma baku iya ba rubutin Allah ya ce farihanun abada jingina makabura a karba a rike in an rubuta kuma a maida Allah ya ce fa ina mina ba'arukum ba'aran in ku shashan ku kun amincewa juna fari wadda lazi itu mina amanatahu an gane ko ya amince ma yace a rike kayan kama an ka samu ka ba yace to fari wadda lazi itu mina amanatahu wanda aka bashi ya bada amana kali hana wali yataqillaha rabbuhu yaji tsoran Allah ubangiji shi Allah yace wala takattumu shahada kan ku rihe shaida izadu itum in an yi kiran ku li iqamati haga tsaidata Allah yace wa man yakatumha wanda ya rihe shaida fa innahu asimun qalbuhu yace shi ma zuni yace shi mai daukar zini yace wallahi bima ta'maluna Allah ga abinda kuke aikata alimun masani ne lillahi ma bi samawati wa fi al-ardh wa yanfudu ma fi ardhikum atqahu ya'adhibukum bihi Allah فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير Allah yace lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi naga Allah abin da ke sama da ƙasa mulkan wa kalkan wa abidan Allah yace in tubudu ma fi anfusikum an kun boye ma abin da ke ranku na mugunta wal azmu alaihi da niyyar da kuke ku amshi kayan mutane ku kibiya Allah yace autukufuhu ko kun boye ma yuhasibukum bihillah Allah hisabi za ya muku fa yaghfiru liman yasha wa yaghfara ga wanda yaso wa ghafara wa yu'azzimu man yasha ya azaba ga wanda yaso wallahu ala kulli shay'in qadirun Allah ga komai mai iko ne amana wa qul bima unzila ilayhi rabbi wal mu'minun kullu amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir Allah yace amana ar-rasulu annabi Muhammad ya gaskata bima unzila ilayhi da abinda aka sabko mushi alqur'ani min rabbihi daga Allah ne Allah yace wal mu'minun mu'mine ma sun gaskata alqur'ani littahi ne na Allah Allah yace kullun kowanne daga cikin wannan amana billahi ya ba da gaskiya da Allah maka dai ce wa mala'ikatihi da mala'ikun Allah bayi ne na Allah ba iya ba ba su sabawa Allah abinda yasa su jukkuna ne abin halitta da haske wa kutubihi sun ba da gaskiya da littattafan Allah wa rusulihi sun ba da gaskiya da manzanni suka ce la nufarriqu baina ahadin ban mu raba tsakanin wani ɗaya min rusulihi daga manzanni mu gaskata wannan mu ƙaryata wancan yadda nasaru da yahuda suka yi yace mu ban mai wa qalu suka ce sami'na mun ji abinda aka hore mu ji na karba wa ada'ana mun bi gufranaka gafara da muka muke neman rabbana ubangiji mu ilaikal masiru na gare ka makoma in kiyama ta tashi la yukallifullahu nafsan illa wus'aha la ma kasabat wa alayha ma kasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawliyana Allah yace la yukallifu Allahu nafsan Allah bai yakallafa wa rai ikaza Allah yace illa wasa'aha sai abin da ya san za ta iya tace ta yi duk abin da Allah yace kai to baka da wata hanya da zaka ce banni iyawa Allah ya san ka iya Allah yace lahana garai ma kasabat abin da ka ta aikata na alheri Allah yace la dattata wa alaiha na kan rai maka tasabat abin da ta tsururuta na aikin sharri suna ta rabbana ubangijin mu la tuwakizna kalka kama mu da uquba inna sina an mun manta annabi ya roƙa mana amantuwa ba amana azaba aw aka da ana ko mun yi kuskure gurin neman daidai muka yi banna kalka rubuta mana zinihi suna ta rabbana ubangijin mu la tahmil alaina isran kalka dora mana nauyi kama hamartahu alal ladzina min qablina yadda ka dora shi ga wanda suke gabanin mu na banu isra'ila na kashe rai a gurin tuba da huddawar rubu'in dukiya cikin zakka da cirewa gurbin najasa suna ce rabbana ubangijin mu la tuhamilna ma la taqata lana bi kadda ka aza mana abin da ba za mu iya ba minat takalifi daga dora wal wahala da bala'i wa'fu anna kama da rangwame ka goge zunufi wa gafira lana ka gafarta mana warhamna kama da jin kai dadi bisa haka anta maulana kai ne majibicin al'amarin mu fansurna ka ba mu nasara adal kaumul kafirin daga mutane kafirai to ina zo
to kai mi kace alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil-haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi to kutsaya kutsaya malam ya ida yawa bismillahir rahmanir rahim alif lam mim ya wadatar arama alif lam mim allah alam bi muradihi bizalika allah allah la ilaha babu wani allah abun wabauta illa huwa sai shi alhayyu raye alqayyumu mai tsayawa da al'amarin halitta allah yace wa annabi nazzala alaykal kitaba allah ya sauko maka qur'ani bil haqqi da gaskiya yace qur'ani musaddiqan lima bayna yadayhi mi gaskatawa ga abin da ke gabanin shi na littattafan allah sabkakku wa anzala taurata allah shi ya sauko at-taura da injila min qabla kan ya sauko al-qur'ani hudan sun zamanto shiryo ne linnasi ga mutane allah yace wa anzala al-furqan shi ya sauko da rabewa tsakanin halal da haram allah yace innal ladzina kafaru bi ayati llahi amma wanda suka kafurta da ayoyin allah qur'ani allah yace lahum azabun shadid suna da azaba mai tsanani wallahu azizun allah ma abucin jayi bisa al'amari zu intiqamu ma abucin ukuba ga wanda ya saba mishi inna allah la yaghni alayhim fil ardi wala fis sama wal ladhi yusawwirukum bil arham kayfa yasha la ilaha illa huwa al-'aziz al-hakim allah yana cewa inna allah ku tabbata shi allah la yakhafa alayhi shay'un wani abu bai fake wa allah ka'inun kasantacce fil ardi cikin kasa wala fis sama'i ko a samali ilmihi bima yaqau allah ya san duk abin da zai faru fil alam atalikai min kulliyin wajiziyin yanki ko duka wa kasahuma bizikr allah ya kebance su da ambatoli annal jinsa li annal hissa danji da gani la yujawizu huma bai ketare sama daga kasa allah yace huwa allazi yusawwirukum allah ke daidaita halittar ku kuna jirajirai fil arhami cikin ma'aihwar mata kaifa ya sha'u yadda yake so namiji ko mace baki ko horo dogo ko gajere la ilaha babu wani allah illa huwa sai shi al'aziz ma abucin boya cikin mulki alhakim mai hukunci Allah yace huwa allazi anzala alaykal kitaba annabi Allah yace shi ya sauko maka alqur'ani minhu daga qur'ani akwai ayatun ayoyi muhkamatun wanda suke wari hai Allah yace hunna ummul kitab wannan sune asalin littahin al-mu'tamid alayhi fil ahkam wanda da su ake dogara cikin hukunci dan ma'anar sahili Allah yace wa ukar wa mutashabihat akwai wasu ayoyi sun yi kama da juna la na fahimu ma'aniha bin mu gane ma'anarta ka'awa ilus suwar kamar harkon surori da kuraman baki Allah ya ce fa amal lazina fi qulubihim zaygun amma wanda zuciyarsa akwai karkata fayattabi'una ma tashabaha sai su bi abin da yake kama na alqur'ani minhu daga shi ibtiga alfitna dan neman fitina sai ka jima suna wasafa Allah da siffar da bata dace ba wabtiga atawili da neman suwa qur'ani tawili da abin da ba wanda ya taba fassara qur'anin da shi Allah ya ce ma ya alamu tawilahu mutashabihu din qur'ani ba wanda ya san tawilin tafsirin shi illa Allah sai Allah shi kadai Allah ya ce wa rasikuna fil ilmi matabbata cikin sani almutamakkinuna bi azmatil ilm wanda suka kama raga masani suka rike ya kuluna amanna bihi sun ce mun ba da gaskiya da mutashabihu al'amari ne na Allah ba musamman anashi ba yace kullun duka muhakkam din wa mutashabihu din mi inda rabbina daga wurin Allah ne wa ma ya zakaru ba kowa ke gargaduwa ba illa ulul albab sai masu hankali suna addu'a suna cewa rabbana ubangijin mala tu zuki qulubana kalka karkata zukatanmu mu wa qur'ani fassarar ra'ayi iza hadaitana tinda ka shirye zamu wa hablana min ladunka rahama ka ba mu jin kai daga kai innaka antal wahhab kai ne mai badawa rabbana innaka jami'un nas al-yawma la rayba fihi inna allaha la yukhlifu al-miizan
suna cewa rabbana ubangijinmu innaka jami'un nasi kai ke tare mutane li yawmun gaunin tashin alkiyama larai ba fihi babu shakka a ciki inna laha kutabata Allah la yakulu fi mi'a da bai taba alqawli inna alladhina kafaru lam tuli adum wa maluhum la auladuhum min allahi kayyam wa ulaika hum maqudun nar Allah yace innal ladhina kafaru lalle wanda sun kafurta Allah yace lan tuguniya anhumu amwaluhum duki yasbatta musu anhwani wala auladuhum diyan su basu musu anhwani shay an komi min Allah daga azaba ta Allah Allah yace ulaika wanda suke masu wannan siffa kafurai hum waqudun nar sune makamashin wuta kana da halika aun alladhina min qablihim Allah yace da abuhum al'adar su ka da abi ali fir'auna kamar al'adar mutanen fir'auna wallazina min qablihim da wanda ke gabanin su na al'umma kamar adawa da samudawa Allah yace kazzabu bi ayatina sun karyata da ayoyin mu fa akazahumullah Allah ya halaka su bi zunubihim da zunuban su wallahu shadidul iqab Allah mai tsananin hukuma ne qul lil ladina kafaru ta'aluna wa tushuruna ila jahannam yace wa nazala ayata sabkama lamma amara annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam alyahud bil islam lokacin da annabi yayi kiran yahudawa yace ku muslimta ku huta min ba'da marji'ihi min badarin bayan annabi ya dawo daga yakin badar faqalu lahu sai suka cewa annabi la ya gurrannaka kadda ya rude ka an katalta nafaran min quraishin a gamaran dan ka yaki mutanen makka ba maye wanda ba su san ba yaki la ya arfuna likitala ba su san yaki ba mu in yaki ya gama mu da kai ba yadda ka gani ba za ka gani Allah ya ce qul annabu ga yawa yahudawa masu kirarin ƙarya lillazina kafaru wanda suke sun kafurta ga ya musu satugulabuna za a rinjaye ku in yakin yazo wato sharuna ila jahannama atara ku zuwa wuta wa bisal mi hadu shin hudar ku tayi muni Kan Amen.